أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد, السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوم 21 ga watan Al-Muharram hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1445 wanda yayi daidai da 9 ga watan 8 shekara ta 2023 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Allah ubangiji ya mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa alqur'ani ya cece mu a duniya ya cece mu a lahira. Tafsirin qur'ani mai girma muna nan ne a cikin suratul an'ami aya ta 158 kamar yadda malam Musa Hassan zai karanta mana menene Allah ya ce. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك؟ يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa mana yace hal yanzuruna, su wa'annan mutane duk da aka mai bayanin su a baya, wa'annan mushrikai wanda ba su yadda da sakon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, tunda an kawo musu sakon sun ƙaryata, to Allah da kansa yake ce hal yanzuruna, ba komai suke jira ba. Illa an ta'tiyahumul mala'ikatu, sai mala'iku su zo musu ay li qabdi arwahihim, don karɓar rayukansu su koma lahira. Aw ya'tiya rabbuka, ko kuma ubangijinka ya zo musu da azaba suna kallo ko tashin kiyama. Aw ya'tiya ba'du ayati rabbika, ko kuma sashin ayoyin ubangijinka ya zo musu na alamun tashin kiyama. Allah ya ce ya rasulallahi, yauma, ranan da ya ati ba'du ayati rabbika, shashin ayoyin ubangijinka zai zo fa, to lokaci ya kure. La yanfa'u nafsan imanuha, a lokacin imani rai imaninta ba zai amfane ta ba. Ko ta ce ta duba ta bari, to shi Allah bai bari ba. Ko ta ce ta tuba, Allah bai karɓa bai gafarta ba. Ko ta ce ta yi imani, Allah bai karɓi imanin ba. In ji Allah tabaraka wa ta'ala abinda ya faɗa musu ke. Ya ce randa ba shashin ayoyin ubangijinka za su zo, la yanfa'u nafsan imanuha, rai imaninta baya amfaninta a ran nan. Lam takun amanat min qablu, wacce duk ta kuskura ba ta yi imani ba kafin zuwan ayoyin ubangijin nan. Aw ko ku a'a, ta yi imani kafin zuwan ayoyin ubangijin, kasabar fi imani ha khaira, ba ta yi kokari ta aikata alheri a cikin imanin ba. Ya zama aikin banza, mutum biyu na aikin banza ne. Allah ya ce kulin tazihu, ka ce musu ku jira zuwan azaban nan, ku jira jiran shashin ayoyin ubangijinka, ku jira zuwa tashin kiyama. Inna mumtaziruna bikumul azaba, mun ma muna jira muna dako muku da azaba. Sai ya ce mana, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay'i, imana innama amruhum ila Allah thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun. Allah ya ce innal ladhina, lalle waɗanda, farraqu dinahum, suka rabu da addinin su. Idza qara'ata
bi takafifi faraku dinahum lalle wadanda suka rabu da addinin su domin kaida ne in zaka shiga APC sai ka futa PDC ba za ka yi kana PDP kuma ka dafka kace kana APC ba a bangaren siyasa kai mushriki ne shine wannan kira'a wayanda suka rabu da addinin su suka koma wani kungiyoyi ko ko farraqu dinahum suka rarraba addinin suka kasashi kungiyoyi kungiyoyi wa kanu shi'an suka kasance kungiya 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 kamar yadda yake bayyane a gaban mu yanzu to Allah ya ce annabi Muhammad samsam lasta minhum baka cikin su fi shay'in a cikin komai ba za ka musu azaba ba Allah ne zai musu ba za musu hukunci ba Allah ne zai musu kuma baka wata harka a cikin su ba sa tare da kai baka tare da su annabi to in annabi yana tare da su wace kungiyar zai shiga ko na kasan mu na Najeriya nan jama'a mu yi adalci mu yi adalci wace kungiyar zai shiga in ba don Allah ya ce bai cikin su ba eh muna da manya-manyan ginshiken kungiyoyi a nan kasar tamu izala tamu ta gida wace muka yi kenan akwai dariƙan Tijjaniya tsohuwar kenan akwai Qadiriyya akwai Shi'a wayannan duk mai misali in ya tahi da su yake yin misali to mu bar shi iya wannan kawai bai kai na yahudun ba bai kai na yanda hadisin ya faɗa ba za a karkasu da yawa a'a mu bar guda hudun nan idan annabi ya annabi Allah bai ce baya cikin su ba yan uwa wace zai shiga izala ne tafi dama dama to ita ma tare da biyu akwai Jos akwai Kaduna to mu tsaya izalan kai ta Kaduna zai shiga ko ta Jos mu yi wa kanmu adalci tun da safe idan ko ya shige ta to Tijjaniya tana nan tana dako ba shi bane sam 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 wani ba wahabi ne kawai ba shi bane idan Tijjaniya ya shiga to Qadiriyya ta tace san ba shi da alaka da Zainani Abdul Qadir ba ruwanta da shi idan Qadiriyya ya shiga to shi akan za ta ce a inda shi na gaskiya ne a cikin su zai fito to saboda Allah a hudun nan ma kai wace zai shiga to da Allah ya ce bai tare da su ba a huta ba ya huta in ya shiga wata dole a kafurta inda yake in ya shiga wannan ma za a kafurta inda yake babu inda zai je shi ma ya tsira a wannan zamanin to Allah mun gode annabi bai tare da su innama amruhum ila Allah lalle al'amarin su yana wurin Allah Allah shine ya hukumu bainahum yawmal qiyamati sun masana yunabbi'uhum zai ba su labari bima kanu da abinda su kasance yaf'aluna suke aikatawa minat tafarruqi wat tashattuti ne da riba da daddage wannan Allah shi zai ba su labari domin duk wannan kungiya duk inda annabi yake sai an aibanta inda yake wannan ga zaman ne yan kuwa musulmi to ashe kenan Allah ce bai tare da su annabi Muhammadu baya izala annabi Muhammadu baya ɗariƙan Tijjaniya gaskiya annabi Muhammadu baya Qadiriyya annabi Muhammadu baya Shi'a gaskiya annabi Muhammadu wanne ne yake yi qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamina la sharika lahu wa bidhalika umirtu annabi yace wa ana awwalul muslimin inna ma umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha wa lahu kullu shay'in wa umirtu an akuna minal muslimin gaskiya magana ta ƙare annabi Muhammad ya faɗi a inda yake kuma sannan sun kawo hadisi a cikin Buhari a cikin Muslimu a cikin duk sittu sahihi ban cire hula ba a je a duba inda suka ce annabi ya kawo hadisi yace tafarraqal yahudu wan nasara yahudawa da nasara sun rabu ala sintai wa 70 firqa kulluhum fi nari illa wahida yahudu da nasara sun karkasu kashi 12 dukkan su suna wuta sai guda daya guda shawana ne yake nan a wuta yace wa tattari ummati ala thalathi
وسبعين فرقه كلها في النار الا مله واحده yace al'umma ta kuma za ta kasu kashi 73 dukkan su suna wuta sai guda daya kawai kenan sha nawa ne a wuta to yanzu dayan nan ko ita muka ce a kasa a Najeriya wacce ce rigima za a yi kila ma ya kai ga yaki eh kore ko kowa ce shine guda daya talli tal kaga tin kusan 80 baba manu yayi research din kungiyoyin Najeriya aka samu 63 ma kowace zaman kanta take 63 ga abu ya karu to kaga kenan ga abu ya karu malam don haka ashe kenan Allah musulunci kawai ya sani gaskiya ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama musulunci kawai ya sani gaskiya al yawma akmaltu lakum dinakum wa atammamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dinan annabi yana da rai yana numfashi a bayan ƙasa Allah ya ce a yau ya Muhammadu na cika muku addini na cika muku dinaku wa atammamtu alaykum ni'mati duk wata ni'ima da ake nema a bayan ƙasa na cika muku da abinda zaku ci da abinda zaku sha da ni'ima da kuna ba musulmi ba ko ba musulmi iya ni'ima kenan yace kuma wa rabbitu lakumul islam dinan ni Allah na sa hannu addinin musulunci shine madayin addinin magana ta kare daga baya duk wanda zai kafa to sai ya fita a wannan eh kware da gaskiya ka taba yin kai fifi kai APC duk kai kadai to in ka kai in ka hawo ne campaign zaka yi wace zaka yi wa campaign ai daga nan zaka gane shirka mugu ne gaskiya su ma yan siyasa ba za su yadda da kai ba kai dan PDP kai dan APC wallahi sun sani ba za su yadda da kai ba za su ce wannan mushriki ne kawai ya hada guda biyu dan kwa musulmi musulunci kawai ake so mu tsaya shi dadin musulunci idan dun Najeriya an dunkule an ce eh mu musulmi ne gaba daya babu wata kungiya sai musulunci ko musulmi ne kuma bude ake taruwa dun Najeriya ai safu ai sallah to in an je lahira me laifi kawai Allah zai kama ba duwa ka da saura wanda ba su laifi ba me laifi kawai Allah zai kama ya ware yace shi da an je zai ce wamtazul yawma ayyuhal mujrimun wanda duk suka san suna da laifi su ware abinda Allah yake magana kenan ya kuwa musulmi wamtazul yawma ayyuhal mujrimun duk masu laifi su ware su bar wanda ba su da laifi shikenan malam tun daga nan hukunci ya kare to ashe kenan Allah yace innal ladina farraqu dinahum lalle waɗanda suka rarraba addininsu wa kanu suka kasance shi'an kungiya kungiya lasta minhum fi shay'in annabi baka tare da su a cikin komai farko dai ba za ka musu azaba ba za ka musu hisabi ba Allah ne zai musu sannan a cikin harkan komai baka tare da su illa ba amruhum ila Allah al'amarin su yana wajen Allah shi zai hukunta su summa sannan yunabbi'ukum yunabbi'uhum zai ba su labari bima kanu da abunda suka kasance yaf'aluna suke aikatawa irin wannan Allah ya ce kar ku yi kuma suka yi wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu ku tsaya guri ɗaya kawai ku riko da igiyan Allah ga annabi Muhammadu mun samu ga alqur'ani mun samu ku tsaya guri ɗaya wa la tafarraqu kada ku rarraba shi Allah rarraban ne baya so yanzu gashi an rarraba sai zage zage kuma wannan ya zage wannan wannan ya zage wannan jama'a ko kiristoci suka ga wa'azin musulmi da suke a yanzu abun kunya ne wannan ya zage wannan zage ma tauba ta uba ga kadafi ai wani shege ne bashi da uba malam a cikin media malamai suke faɗa a junan su akwai abin da yafi wannan muni ma aqabu hadha me yafi wannan muni wallahi babu shi dan kwa musulmi Allah ya ce mana man ja bil hasanati falahu ashru amsaliha ya ce mana wa man ja bis sayyiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yuzlam man ja bil hasanati kaji abinda Allah yake magana a lahira wanda duk yazo da kyakkyawan aiki malam bai saba wa Allah ba
falahu asharu amthaliha yana da kwatankwacin lada goma kamar yadda yazo da abu mai kyau to ka kirga gangini abinda zaka yi a duniya kafin ka koma ga Allah wa man jaa bi sayyi'ati wanda duk yazo da mummunan aiki in an ta da kiyama fala yujza ba a sakan ka masa da komi illa mithl hasib mummunan abu irin ta wahum su mutane la yuzlamuna ba za a zalunce su ba abinda ka zo mai kyau da shi za a saka maka abinda ka zo mummuna da shi za a saka maka yace mana قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم دينا قيما ملة إبراهيم دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين الله سبحانه وتعالى يتي قل كفدا موسى النبي صلى الله عليه وسلم نيكن النبي محمد انني هداني ربي للي حقيقه ubangiji na shiryar da ni Allahu akbar mallan yana da ba manzo ba Allah ya maida shi manzo yana ba manzo ba Allah ya nada shi ya zama manzon Allah na duniya na musulunci mallan shari'a bata tabbata ba yace wa wajadaka ballan fahada mun same ka annabi a bace fahada muka shiryar da kai muka nada ka manzo mallan akwai maganar shari'a ya batan yanzu ta tafi Allah ya yaye ta manzon Allah Allah ya nada shi manzo yace ya shiryar da ni ila siratin izuwa ga tafarki hanya mustaqimin miqiqiya wace iri ce yace dinan addini ne qayyiman ko qiyaman in mun dawo karatun tsaye in mun koma tsangaya mu ce qayyiman tsayayyen addini shine Allah ya shirye da ni addinin musulunci millata abi ibrahim millata ibrahima addinin annabi ibrahim mallan kunji addinin musulunci shine addinin annabi ibrahim hanifa annabi ibrahim din musliman shine mana hanifa addinin annabi ibrahim din hanifan musulmi wama kana annabi muhammad annabi ibrahim bai kasance minal mushrikin daga cikin mushrikai masu kunyoyi annabi muhammad annabi ibrahim musulunci kada yayi yace mana qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin qul kaga ya musu ya rasulullahi ya nabiyallahi annabi muhammad annabin allah sallallahu alaihi wa sallama kace musu inna salati lalle sallata da nake yi salatul mafarudati alkhamsi salloli da nafarin la guda biyar da nake yi kunji jam'in su salati salloli guda biyar da nake yi asubahi azhar la asar magriba isha'i wanda ya tauye su ba musulmin kirki bane wa nusuki da sauran ibada na kama aikin haji kama azumi kama yanka da ake yi ai sadaka a tinama da sauran ibadu kakaf wa mahayaya da rayuwa ta da nake gudanarwa annabi muhammadu ne yake wannan bayani wa mamati da mutuwa ta gaba ɗaya shirin lillahi daga Allah ne rabbil alamin ubangijin dukkan halitta ba abun da na shirya da kaina Allah ne ya shirya mini yace mana لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين يجي لا شريك له شيكو الله باشد أبوكين تاريا بأي محلوكي سمد قصى مالا ملائكة ني النبي ني صالحي ني ولي ني دزي سوما وألا حنو أكام حركة سشيني وعده لا شريك له وبذلك ده حق ان اكا امرتني امرت اكا امرتني كان حدا الله ده كومي وانا ني النبي محمد اول ني ني فرقون المسلمين مسلمي cikin al'ummata shi kadai Allah ya fara aikowa a makka an yi lokacin da ba musulmi ko guda ɗaya sai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama sanda aka aiko shi shi kadai babu wanda ya san Allah ya aiko shi sai dai mai fada wa mutane kuma tunda aka aiko shi amanar rasulu bima unzila ilayhi min rabbi yayi imani da abinda aka saukaro daga shi ne farkon mai imani sannan wal mu'minuna mu'mine suka biyo bayansa dan kuwa musulmi
shekenan annabi Muhammad yace wa ana ni ne awwalu farkon almuslimina muslimai annabi Muhammad muslimi addinin sa musulunci mafiin annabi Muhammad muslimi addinin sa musulunci yace gaban qul aghayrallahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay yace mana mala wala tamlimu kullu nafsin illa alaiha ai mana wala tazimu waziratu wizra ukhra ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون قل كغايا مسو النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان كيران سبوتان الله سنة كيران كزوا غماكا كتي مسو غير الله ينزوانين الله با الله با أبو جيزان بيتا أتكيزو زينيكا ربان أما دين أبو مبوتا wa huwa gashi shi Allah rabbu kulli shay'in shine ubangiji mahaluccin dukkan komai ko ku kira ni in bauta wa wani Allah Allah yace wala takasibu kullu nafsi babu rai wata rai da za ta yi wani aiki malam me kyau ne ko mummuna illa alaiha sai akan ta inji Allah wala tadhiru waziratun bizra ukra waziratun wata mai daukan nauyi aka ko aka fada ko ta goya a baya iyaka inda ake daukan kaya kenan ko ta runguma ta gaba gaba irin wannan mai daukan kaya nauyi alaki wala taziru bata daukan wizira alaki ukura wata yar uwarta kowa da nasa zai ji in kiyama ta tashi thumma sannan ila rabbikum idan an tada ku zuwa kiyama zuwa ga ubangijin ku marji'ukum makoman ku yake kuma kuna zuwa wajen shi fayunabbi'ukum zai ba ku labari bi ma kuntum da abinda ku kasance tahtalifuna fihi kuke sassabawa a cikin nan sabani ya kare sannan wannan ya zagi wannan wannan ya ce kungiye wannan kafira ce wannan sannan ya kare shikenan magana ta kare an zo gaban Allah ko mai duka sai ya ce mana وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه Allah ya ce wa huwa allazi ya za ku bauta wa wasu wanda ba Allah ba wa huwa allazi alhali Allah shine ja'alakum khalaqakum wa ja'alakum ya haluce ku kuma ya sanya ku khalaifal ardi mama ya a bayan kasa yanzu nan duk in an lissafa mu da wuya a samu mai kaka uku a jere so ko za a samu sai an bincika kaka uku malam wancan ya tafi wannan ya maye wannan ya tafi wannan ya maye kakanni sun tafi uwaye sun rika uwaye sun tafi yanzu mu ya mu ne akai mu kuma ga sunan yanzu na jira mu su ma mu tafi mu ba su wuri malam haka za a yi har kiyama ta tsaya to Allah ne fa ya sa ku irin wannan abu ɗan uwa musulmi idan Allah ya ga dama sai ya yi ku in kun mutu ba mai jiran ku a bayan shikenan kowa in ya tafi kenan ba labari ba kadonsa ba a ce zuriyan wane ma kwata kwata shi haka din ma babu baiwa babu darya bayan haka warafa ba'dakum fawqa ba'din Allah ya daukaka shashin ku a sama da shashi darajatin wajen darajoji sai kana gadara da kudi in an ce ga wani yazo sai ka ce ai ba ni ga ta zama ba alhaji ya iso a dole malam dole in kana gadara kai malam an ce ga sheik yazo to sai ka tashi a malami na ne ai ai wajen ka nayi karatu baba na ma wajen sai yayi karatu to ba dole ka tashi ba wanda yafi ka yazo haka Allah ya daga darajojin mutane idan kana gadaran sarauta kai sarki ne shi shugaban kasa ya shigo da takalmi ne shi taka fadan sarki duk shugaban kasa bai cire takalmi a fadan sarki kuje ku duba da takalmin sa yake zuwa ya zauna kowa ya cire amma banda na shugaban kasa dole sarkin ya ce ai mai kasa ya zo
don shi inda aka eba masa dan wani gari ne bala wanda ya fi shi mulki yazo Allah ya ce to haka ne ne daga darajojin wayannan sama da darajoji liyabluwakum Allah ya ce nayi haka don ya jarrabe ku waye zai wa Allah waye zai alfarin bankauran banza a waje yan uwa musulmi ya jarrabe ku fi ma atakun cikin abun da ya baku minal mulki wal ilmi wal rizqi تجربك تجي عند يباكو إن ربك للي أبنجدينك يا محمد صلى الله عليه وسلم سريع الإقابي مغغاوان عذاباني مغغاوان عقوباني ماذا أي أقوما غريش وإنه كما للي فا لغفور مغافراني لمن تابا غواند يتوزوا غا الله رحيم مجنكي ويافي لي في يسامتاني الجنة لا أرافي تاكاري مجيغا با بسم الله الرحمن الرحيم نعم ألف لام ميم صاد ساكي كرنتاوا مالم موسى ساكي كرنتاوا ألف لام ميم صاد مد المثقل للمتصل الكلمي kitabun bakinka bakinka ya ruhu da wuri kuma ka dade akai alif lam mim sad kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun min yace mana litunzira bihi wa dhikra lil Suratul An'am ta kare duk abin da muka fassara da kuskure a cikin ta Allah ka yafe mana abin da muka faɗa daidai a ciki ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya Allah ya tara mu alade ya ba mu ikon aiki da ita yanzu zamu shiga Suratul A'raf Suratul Ali ko haka ne ko Suratul A'raf kenan zamu shiga yanzu ɗan uwa musulmi ko sura ta 7 ne ko ta nawa ne ko ta 8 ne ta 7 ne ko Allah ya ce bismillahir rahmanir rahim Alif lam mim ba areba lam da mim bakin ka ya ruhu tun da wuri akanta mimun din nan sannan kai idigaminta Alif lam mim sad huruful muqatta'ati litanbih Allah na kira mu wai mu saurara akwai abun da yake so ya fada mana kini mana alif lam inna ba fasaran abin nan ai ko abin nan alif lam min Allahu alamu ahba maganan Allahu alamu bane Allahu alamu kan yana wajen Allah gaskiya ne mu ko ya turo mana alqur'ani mu san shi don haka alif lam duk inda huruful muqatta'ati suke alif lam min zalikal kitabu alif lam min abin nan abin nan ali imran alif lam ga sunan dai su maluman sun san yawan ko nawa ne sun san hemaye ko nawa ne sun san kuma waɗanda suke guda guda irin su nun irin su qaf ko guda nawa ne yan uwa musulmi to irin waɗannan duka huruful muqatta'ati ne litanbihi duk inda Allah ya kawo to zai magana saukar da littafin sa ne a gaban yake so a saurara yana so yayi jawabi a mutane yanda za su gamsu kaman in za a yi bayani a ce ye kuwa sarki ya gaishe ku ya kuma ya gaishe ku mai tafiya ma zai tsayawa zai yace to yau komi sarki yake so ya faɗa dan ya ji wannan ye kuwa to irin waɗannan ne yan uwa musulmi to Allah bayan ya kawo wannan ye kuwa yace kitabun ya kawo shi da kabarin mubtada'in kabarin limubtada'in mahzufin taqdiruhu hadha kitabun abinda nake so in gaya muku wannan wani littafi ne idan an ce kai wani mutum ne malan ana nufin mai daraja ana nufin madaukaki ne wani irin mutum ne idan ka ji an kawo irin wannan likira ko litta'azimi ko littahqiri din yana yiwa a ce kai wani irin mutum ne masharranci akan samu haka haka ne ko ba a samu akan ce kuma kai wani irin mutum ne ko mai wani alfarma ko mai wani bai mu'jiza da Allah ya bashi akan kawo irin waɗannan nikirori to shi ne alqur'ani litazimi sha'anihi ne
wannan wani littafi ne mai ban mamaki mai cike da mu'jiza mai cike da rahama mai cike da albarka shi yasa aka masa wannan nikira yace annabi muhammadu irin wannan littafi mai wannan take unzila ilayka aka saukar shi zuwa gare ka saboda haka ya rasulullahi fala yakun fi sadrika harajun minhu kada wani kunci da takura da kin baka so ya kasance a cikin kirjinka minhu saboda alqur'ani da kaji alqur'ani wato kai farin ciki yan uwa musulmi haka dabi'an mu'mini in aya ta zo zaka gansu wahum yastabshiruna a cikin zuwa tauba ne ina ji akai wannan bayani zaka ga suna murna a ce yau aya ta sauko yau aya ta sauko yau mun ji dadi aya ta sauko haka Allah ya ce sahaban annabi suke in ayan qur'ani ta sauko to kar a samu kunci a cikin zuciyarka najin baka son qur'ani ko qur'ani bai maka ba ya rasulullahi Allah ya ce mun baka shi annabi litunzira bihi don kai gargadi bihi da shi alqur'ani kenan damiri guda daya ba bihin ba bihi da shi annabi muhammadu tun daga aiko shi har ya koma ga Allah da alqur'ani yayi wa'azi wa dhikra alqur'ani ya zama wa'azi tunatarwa lil mu'minina ga mu'minan duniya baki daya daga har kiyama ta daya sai yace mana ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wa la tattabi'u min dunihi awliya yace mana qalilan ma tadhakkaru malam Allah bai wasa alqur'ani anan ba to sai yace ittabi'u ku kuma ku bi ma unzila ilaykum abin nan da aka saukar muku min rabbikum daga ubangijin ku huwa alqur'anu shine Allah fa gahani wala tattabi'u kada ku yadda ku bi min dunihi koma bayan alqur'ani amma fa in addini za ku yi awliya ya zama shi kuke so kurungume shi Allah ya aiko annabi muhammadu da wannan littafi ya zo muku da shi ya ajiye ku tsallaka ku tafi wani wuri a ce ya littafin malam wane kai Allah ya hana ga alqur'ani yaushe ka gama shi yaushe ka iya shi yaushe ka san fassaran sa yaushe ka san abinda Allah ke so a cikin meye Allah baya so ka gama kalla lamma ya kadima amara ga wani mutum an turo masa bai gama abinda aka sa shi ba ya tsallaka wani gu malam ya tsallaka wani gu qur'anin saboda kai aka turo ka iya shi ka karanta shi ka san bakin sa ka san fassaran sa ka san me Allah yake so me Allah baya so a ciki ka gama wa musulmi malam kaji abinda ya samu jama'a to Allah ya ce kar ku yi haka ku nace da karatun alqur'ani ku nace da sanin ma'anan alqur'ani ku nace da aiki da alqur'ani qalilan amma yan kadan ne ma qurai li ta'kidil qillati shi ita wannan ma din take zuwa tadhakkaruna kuke wa'azantuwa kuke yadda da wannan zance sai yace mana wa kam min qaryatin ahlaknaha faja'aha ba'athna bayatan aw hum qa'ilun wa kam ku mutanen annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama ku je ku bincika sau da yawa min qaryatin alqarya ahlaknaha muka halakat da ita wata mu dauke kasan mu juya shi kan birnin lu'u mu turo mata ruwan bala'i na azaba na wutan jahannama wata mu mata girgizan kasa wata mu zo mu mata wani duhu a halaka su malam halaka iri iri Allah ya ce ku mutanen annabi muhammadu ku je ku bincika aisa da yawa alqariyu mun halakar da su mutanen gurin gaba ɗaya mun nike su saboda manzannin su sun zo musu da sako daga Allah sun yi sakon da suka haka faja'aha ba'suna wannan jama'a al'umma sai azaban mu ya zo mata bayatan cikin dare suna bacci ba su farka ba sai a cikin ta kamar mutanen binnin ludu da aka zo mala'ika suka sa fukafukin su aka daga garin sama da su sai aka juya suka waye gari a cikin wuta to da yawa an musu haka aw hum qa'iluna ko kuma azaban ta zo musu a lokacin qailula qailula kun san qailula menene qailula ya kamata mu san qailula yau
me ya kailula waya san kailula a cikin Hausawa baccin rana baccin rana alhaji ai alhaji nan tashi sa sai dai 12 kafin 12 sai aka kife gare an sallami taro ba lai ya barka a wani gu kaji baccin kailula suna cikin baccin kailula suna rafkane sai azaban ta zo ko kuma ta zo musu ubalan in ji suratul isra'i ko aw yatihum al'adabu ubula ko qibala ko ta zo musu jerin gwano ko ta zo musu gaba da gaba yo in Allah ya turo gaba da gaban ana kallonta za a yi hana ta ne ku dubi adawa iska suka gani suka ce mun ji dadi ga hadiri nan aka ce bal huwa mastaajaltum bi ba iska bace abunda kuka ce annabi hudu yazo muku da shi in shi annabin gaskiya ne shine yazo muku suna kallo ta halaka su kirikirin yo za ta hanu ne Allah ce faja'ahum ba'suna bayatan cikin dare azaban mu ta zo musu auhu qa'iluna ko suna baccin kailula din na hansin nan yace mana fama kana da'wahum iz ja'ahum ba'suna illa an qalu Allah yace illa an qalu inna kunna zalimin azaban nan da tazo ta kama su fama kana da'wahum kururuwansu da ihunsu da neman agajinsu bai kasance ba irja akun ba asuna lokacin da azaban namu ta zo musu illa an qalu sai suka ce inna kunna zalimina lalle hakika mun kasance azzalumai mun zalunci kanmu da kanmu an aiko annabawa mun kilita tafansu yau ga azaba ta zo ta cimma mun zama azzalumai mun zalunci kanmu Allah ya ce kuma bayan wannan ma in an tashi kiyama a hakan فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ وَلَنَسْأَلَنَّ الْمُرْسَلِينَ Allah yace kuma ana tsaye da kiyama a wannan halin فَلَنَسْأَلَنَّ الَّذِينَ أُرْسِلَ إِلَيْهِمْ lalle zamu tambayi waɗanda aka aika musu manzanni da jama'a ta taru Aza yawmul fasli jama'a nakum tun daga annabi Adam har jirin karshe suna gaban Allah gaskiya ne Allah zai tambayi al'umman nan da aka aika musu annabawa kaf yace na turo muku manzanni yaya kuka ansa musu sako na da na basu wala nas'alanna al-mursalina Allah yace kuma lalle sai mun tambayi manzanni su kuma yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtu za mu taro manzannin kaf tun daga annabi Adam har zuwa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine ne karshen annabawa su ma annabawan za mu taro su Allah ya ce na aike ku da littattafai na ku kai wa mutanenku kun isar da sakon ga wanda aka aika wa ga wanda aka aika Allah ya ce dukkan su bangare biyu sai na tambaye su kuma yace falanqussanna alaihim bi'il yace wama kunna ghaibin Allah yace a wannan filin kuma falanqussanna alaihim sai mun karanta musu labarin abinda suka aikata sun farkon haifuwan su har zuwa ranan da muka gamu da su sai na karanta musu labarin abubuwan da suka aikata kaf da ilimin kuma a cikin sani ba abinda zamu manta wala akwai bayani fa kuma in mun zo wa ma kunna Allah ya ce mu ba mu kasance ghaibina za mu manta wani abu ba wa ma kunna ghaibina ba mu kasance za mu manta wani abu ba kuma sannan babu wanda zai faku ba mu ganshi a filin ba mu kasance za mu manta wani abu ba sannan ba mu kasance wanda wani zai kuya mana a ce mun gama binciken shi ba mu ganshi ba yace kuma gashi a ranar wal waznu yawma idhin al haqq e mana faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun ai dibi dibi ake ai hisabi bai da wahala gaskiya ne wal waznu gashi sikeli da za a auna kayan mutane yawma idhin al haqq a wannan rana sikeli ne na gaskiya
maganan a sama wani karfe mai rinjaye ko ni dutse inda zai ja nan ya daga bata taso ba sikeli ne na gaskiya babu tauyewa babu daura dutse babu daura karfe kayan ka kudun za a kora maka mununa da mai kyau faman faqulat mawazinuhu wanda duk ya samu ma'aunin sa yayi nauyi irin cikan da Allah ke so irin daga wanda Allah yake so fa ulaika taron irin wa'annan kaba kiyama humul muflihuna sunu yan aljanna gaskiya ne yace a gaban wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yuzlimun malan an yi awun farko fa na farko fa sun tafi aljanna yace wa man khaffat mawazinuhu wanda aka auna masa ma'aunin sa kayan sa bai cika ba laifin da ya tafka a duniya yafi kyakkyawan aiki yawa nesa ba kusa ba mallam kyakkyawan kali ne sauran aikin duka mummuna fa ulaika to taro irin wadancan kuma bangare na biyun kenan fa sune alladhina khasiru anfusahum wanda suka yi hasaran kansu da kansu domin duk mai shiga wuta a kiyama ya yi hasaran kansa la yamutu fiha ba zai rayu a cikin ta rayuwa mai kyau ko ba zai mutu ba bima kanu saboda abinda suka kasance bi ayatina da ayoyinmu da muka kawo yazlimuna ayyakzibuna suka ta karyata dalilin wannan abu ya same su kenan malam fa an gama hisabi sai ya ce kuma akwai mai bin diddigi ko ma da ka samu aljanna kana cikin yan aljanna ka waiga ka gaba ka ga kawunka ba ko babanka ko wani dan uwanka ko wani abokinka kace a ka ku a filin nan fa babu kawuna kai bari in koma wajen Allah kana ga za ka samu mai bin diddigi a tinda ka tafi ka gode wa Allah ba wanda zai koma ko yace bare bi diddigi fa babu mutune Allah ya riga ya gama ɗan uwa musulmi wa'ancan ɗan kansu aljanna wa'annan sun yi asaran kansu an kai su wuta yace mana وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ وَجَعَلْنَا لَكُمْ فِيهَا مَعَايِشَ يَتِي مَنَا قَلِيلًا مَا تَشْكُرُونَ وَلَقَدْ مَكَّنَّاكُمْ فِي الْأَرْضِ غاشي كما حقيقه mun ba ku matsayi a bayan ƙasa mun ba ku lafiya mun ba ku kuɗi mun ba ku gidaje mun ba ku abincin da za ku ci mun ku iska muna muku ruwa kuna wadatuwa duk da kukan nan da kuke haka ne ko ba haka bane dan wannan abun yanzu Allah ya rike yadda manan nan akwai bayani ne yomi za a yi masa bayan abubuwan da ke samu nan da manan ma yace ya rike ta to Allah nan ma akwai mai bin kadu wallahi babu yace to dumu muku su a bayan kasan nan fil arabi a bayan kasa saboda ku zo ku bauta mini ku samu aljanna waja'alla lakum fiha ma'aisha ko mun sanya muku maraya a cikin wannan ƙasa dubi marayar Kaduna dubi marayar Bauchi dubi marayar Kano dubi marayar Sokoto dubi marayar Jigawa dubi duk marayu ga sunan gurin da za a zauna a rayu ɗan uwa musulmi Allah ya ce mun karkafa muku su amma qalilan kadan ne ma ƙorai tashkuruna kuke godewa wannan ni'ima ta Allah kuke biyansa akwai rigima a lahira fa ko ku akwai shan wahala yau da wadai rigimar ma yace bana walaqad khalaqnakum thumma sawwarnakum thumma qulna lil malaikati isjudu li adam yace bana fasajadu illa iblis lam yakun min as-sajidin an koma asalin mu kuma a tunatar da mu dai cewa da ƙasa aka yi mu shine annabi adamu alaihi salam walaqad khalaqnakum haqiqa allah ce mu mun halice ku summa sawwarnakum sannan muka daidaita jikunan ku malam dan allah kaji mutum dan adam ya tafi abin sha'awa shi ba za ka ganshi kafansa na taka ƙasa hannunsa na taka ƙasa ba in an gabu mai irin wannan sai a ce Allahu akbar kaga wani kuma inda Allah ya yi shi wai ya buta a siffar yanda mutane suke yan uwa musulmi
to Allah ya sawarna ku muka daidaita jikunan ku gunin sha'awa kuma sannan annabi adamu kenan kullu sai muka ce lil mala'ikati ga mala'iku usjudu li adama ku zo ku sujuda mu annabi adamu kowa ya san digiman da ta faru a suratul baqara da annabi adamu da mala'iku da Allah fasajadu sai mala'iku suka yi sujjada gaba ɗayan su wani gun Allah ce kulluhum ajma'un dukkan su kwata gaba daya illa iblis sai iblis yaki shi yaki yana tare da mala'ikun da shi kadai yaki yace wa Allah ba zai yi sujjadan nan ba ga dan adam ne khalaqatahu min narin wa khalaqatahu min tinin eh khalaqatani min narin wa khalaqatahu min tinin ba zan yi sujuda ga wani mutumin da kai shi da laka mai wari ni kuma kai ni da wuta mai haske in zo masa sujjada Allah ba zan yi ba lam yakun sai iblis kadai lam yakun bai kasance mina sajidina daga cikin masu yi annabi adam sujjada ba yayi tawaye ma Allah ɗan kuwa musulmi to malam Musa sun ce lokacin da za mu tashi karatu yayi abinda muka fassara da tunkuri Allah ya gafarta mana abinda muka faɗa daidai ni da kuma sauraron karatu Allah ba mu je fara mu Allah ne ba mu aikin aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi Allah muna roƙon wannan ƙasa ta mu ta Najeriya Allah ubangiji ka zauna da ita lafiya ka kade mana wannan fitintuni wannan matsatsi da rashin walwala Allah ka kare shi ka dauke shi ka kawo mana walwala da wadata muna yi wa mutanen ƙasar Nijar dai addu'a Allah ubangiji ya kawo su zaman lafiya Allah ya kawo musu zaman lafiya wadanda suke hannu wanda ba su suke cimmadi Allah ubangiji ya kudda su albarka alqur'ani Allah ka sa su gama lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nari wa afu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin.